Al'ummar Nijar maza da mata salamu alaikum. Kuna tare da Malam Sumaila Amadou. Wato wannan jan hankali ne zan yi zuwa ga 'yan uwanmu 'yan Nijar, musamman ma mazamna ƙasar waje. Saboda lokaci zuwa lokaci sukan turo mini tambayoyi da kuma jaje, musamman mutanenmu na Nijar mazamna Saudiya. Suna nuna cewar suna baƙin ciki an sama ɗan balki ido yana zagin mu, yana cin mutuncin ƙasanmu, koke-koke na mutane a nan cikin ƙasa har daga waje yana zo mini ni nan. To abin da zan nuna ma al'umma 'yan uwana 'yan Nijar da na cikin ƙasa da na waje, a yanzu zancen da ake mun wuce zancen mutum ɗaya yana zagin mu kula da shi. Nike ganin muka yi haka a gaskiya kamar mun koma baya ne a yi. Mutane irin su shi ɗan balki, ku duba girman Najeriya da al'ummar Najeriya da kuma mutane masu mutunci a Najeriya. Ya zamana ya nuna cewar ba wanda ya isa ya hana shi abin da yake yi. To ai kun ga nan wurin in ana lissafa mutane ai kun ga ba za a sa shi ba ko. Sannan dukan muka tattara sakamakon abin da yake yin muka kalla, ba fa shi yake da laifi ba kuma. Ba shi ke laifi ba. Akwai 'yan uwanmu 'yan Nijar waɗanda mun san ko su wane ne daga cikinsu waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan zagi da yake mumu da wulakanci wannan da yake mumu. To ai kun ga a wani lokaci ma yakan ɗauke mu ya mumu kalmar cewa 'yan iska. To babu laifi. Amma abin da nake so ku sa hankalinku a nan 'yan uwana 'yan Nijar na cikin ƙasa da na waje waɗanda suke jin zahin abin da ake yi, wannan gaskiya ne a ci mutuncin ƙasarka ko kuma a zagi ƙasarka in kana ƙasar waje. Wannan ya danganta da ɗa na kirki, ɗa na gari, ɗa wanda ya san ciwon kanshi, kuma mutum wanda cikakken mutum wanda yake da kishin ƙasar shi yake jin zahi. Wannan gaskiya ne, ku ji zahi gaskiya ne. To amma ka kumance cewar kuma waɗanda suke sashin su ma 'yan Nijar ne. 'Yan Nijar ne suka ɗauki nauyin wannan abu da yake yi. To in ya tashi gaba ɗaya yake ce mu 'yan iska, to kun ga waɗanda suke sashin a yi akwai uwayensu a nan, ko da uwayensu sun rasu, ƙannun uwayensu da ransu, ƙannun uwayensu ai uwayensu ne waɗanda suke sashin. Mutum ko yana so ko bai so ai ƙanwar uwar shi ce, ƙanan baban shi ne, sirikin shi baban shi ne. Sai aka gama mu gaba ɗaya aka ce mu 'yan iska kuma ya biya. To na mutane ya kuke so mu yi da su? Ya kuke so a musu? Rada mutum ya ƙetare ya koma wata ƙasa ya ɗauki nauyin wani mutum yake zagin uwayen shi kuma yana biya. To ai kun ga mu mai da hankalin mu wajen su asarar ta yawa kuma. Sanar da muna bugon uwar icce kuma muka kula da ganye. To ai kun ga aikin namu zai koma wani abu daban. A yanzu abin da za mu sa gaban mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, magana horon shi ake jiya ko? Horon shi, sojojin horon shi babu ɗaɗe tak sun tattare nasu ranar Juma'a sun tafi sun bar mu ƙasan mu. A yanzu me za mu sa a gaba? Da mu da ku wanda suke waje da soji wanda suke jagorancin ƙasar nan, a yanzu ta rage tamu, mu ta rage ma yanzu. Menene abin yi? Me ya kamata mu yi saboda ƙasar mu? Ba magana ɗan balki ba. Idan aka jera ɗan balki ɗaya daga nan Nijar, a jera ɗan balki ɗaya har horon shi
layin su tsawon su ya kai haƙoran shi. Jama'a mu daina saurara shi. Wato ɗan balki a nan wurin duk minti ɗaya ka zage mu ba laifi ba ne. Duk minti ɗaya ka zage mu ba laifi ba ne, mu ba za mu zage ka ba. To amma abin da ya sa mu ba za mu zage ka ba, annabi ya yi magana ta shekaru. Ya ce mutum yana shekara 60 zuwa 70. Amma sai inda ƙarhin shi can da ƙarhin shi in ya bauta Allah yake kai wannan shekarun kuma ya koma ya san abin da yake yi. Idan mutum annabi ya ce in ka ga ya wuce shekara 60 a duniya ya san abin da yake yi, to can lokacin da yake da ƙarhin shi ya yi abin kirki. To don haka ɗan balki duk sagon ka zage mu ba laifi ba ne. Duk sagon ka gaya mu da daɗi ba laifi ba ne. Ku kuma wanda kuka zaɓa cewar a zage mu da mu da uwayenku ku biya, wannan ku ci gaba da biya. Muna nan, tarihi zai ba mu gaskiya kuma lokaci zai ba mu ko badan badade. To don haka al'ummar Nijar na ciki da na waje wanda suke nuna jin zahin cewar ɗan balki yana zagin Nijar ko kuma yana cin mutuncin Nijar ko kuma yana zagin mu, ku yi haƙuri, wannan ba komai ba ne. Kuma kar wanda ya zage shi, kar wanda ya zage shi ku sa mai ido. Haka ya zaɓa, kaya ne ya ɗauka, to shi kenan magani ya kai su. Shi ma ko badan badade kwaga abin da zai wakana. Saboda babu yadda za a yi ka haɗa ƙasa gaba ɗaya ka zage ta ko ka zagi mutanen cikin ƙasai ko magabatan ƙasai ka rika tsammanin ka tsira. Ina tabbatar muku jama'a baya barcin kirki mutumin nan, kuma da shi da zaman lahiya sun rabu. To don haka al'umma na gode waɗanda suke aiko koke-koke da jaje. Sannan ni ga irin jawabin da na muku, ku yi haƙuri, kar ku saurare shi. Kuma ni ɗin nan na yi imani ya sha zagina kuma zai ci gaba da zagina har abada, ni ba zan rama ba. Idan ɗan balki da shi da balkin suka zage ni ko aka ba zan ka aka da su ba. Saboda a lokacin annabi ma an sami irin sayi. Barantana a mu matsayin mu na bayi na Allah. To don haka wannan ba komai ba ne. Tunaninmu da lissafinmu ya wuce nan. Abinda muke tunani yanzu haran shi sun tahi, saura mi kuma me ya kamata mu shaida mu jama'a. Ku ci gaba da ma ƙasar mu addu'a, mu ci gaba da tunani da nazari na makomar ƙasar mu, mu ci gaba da lissafin menene zai ma ƙasar mai kyau. Wannan shine nake ganin ya dace mu ba zancen abinda ba komai bane ba. Kuma yau Niger wanda ya hisu ma yana iya zagin mu, amma ya kamata mu san me yasa ake zagin mu ko me zagin ya kama mu. Mu alheri ya kama mu. Yan Niger na barku lahiya, Allah ba mu lahiya. Sannan goyon uwanmu na waje ku jure, ku yi haƙuri, wannan ba komai bane. Mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da juriya, mu ci gaba da lissafin makomar ƙasar mu kurum. Na barku lahiya.